Yauwa, kamar yadda muku alƙawari zan nuna muku yadda ake testing na wannan abun. So na shirya zan nuna muku yadda ake testing wannan abun a gani ko yana da kyau, ta yadda za ka gane ya mutu gaba ɗaya ne ko dai in ka wanke shi kamar da shi za a iya yin aiki, ko kuma ya mutu ne yana buƙatar canji. Akwai yadda yake mutuwa wanda ko da ka gwada shi kaga yana aiki a nan, idan ka ɗora ba zai yi aiki ba, ko da kasa zai ci gaba da shan mai. So hanya biyu ne ake amfani a gwada wannan abun. Hanya na farko kuma wanda ya fi, wanda zai nuna maka accurately ya yi ko bai yi ba, shine na amfani da system. Ka sa system ka gwada ka ga yaya yake reading akan kwamfuta. Idan babu hali kuma sai ka yi amfani da wannan, idan wannan kake da shi mita, ka duba ka ga ya yake aiki. Amma dai kwamfuta ta fi nuna yadda yake aiki, saboda shi wannan idan ka sa zai iya nuna ma kawai iya current yana kawowa ko baya kawowa ne, yaya karfin shi yake. Amma wani lokaci ko da ka sa ya nuna maka anan yana aiki, idan ya riga ya mutu, in nan ya aikin ya kasance matsalan daga wani bangare ne a jikin shi, wannan ba zai iya nunawa ba. So bari mu fara. Oxygen sensor muna da kaman kala uku. Akwai mai waya 4, akwai mai waya 1 ma kawai, akwai kuma mai waya 5, akwai mai waya 6. A nan da ina da mai waya 4 da kuma mai waya 5. Zan nuna muku yadda ake testing nasu. Kun ga wannan matacce ne, sabo ne amma matacce ne, baya aiki. Wannan kuma yana aiki. So za mu yi testing nasu mu ga ya yake aiki don ku gani. Zan fara da nuna muku ya za ka yi amfani da mitan ka gwada. Wannan shine mita, ya danganta da wani irin mita kake da shi, kala-kala ne muke da su. Yanzu mu ga namu mun kunna kuma mun saita, na saita shi a wannan gurin inda zai iya bani alarm idan wani abu ya faru, ko idan yana abin da nake so in gani yana aiki. Ga yana na yi activating nashi. Misali yanzu bari na jona wayan nan, zaka ji yayi ƙara. Yawwa yayi ƙara. So bari na fara da testing wannan mai kyau, wannan yana da kyau, wannan kuma bai da kyau, ta yadda mutane za su fahimta. Aga wannan wayoyin guda biyu, ga su nan baki guda biyu, su ne ake dubawa a gani ya yanayin oxygen sensor yake. Idan mai waya guda 4 ne, idan kuma wannan mai waya guda 5 ne, kaga wa'annan guda biyu da blue din nan da yellow, su ake gwadawa a gani ko yana aiki. Yanzu zan gwada wannan. Wannan yana da kyau. Abu ya kasance kamar jinin jikinsu. Kan gado ne. Ana daida magana da mutum zai. Ka shi ma dan kwanta goren ne. Nabilu. Bali tantu compression magani. Yawwa, gashi zan jona wayan in testing in gani, ko kuma ma bari in filin nashi daga nan sai mu yi testing, tunda wannan mun riga mun cire shi a jikin wani mota ne. To ya ma fito gaba daya. Yawwa, ga waya ɗaya nan. Zan jona wannan wayan guda a nan, shi kuma guda na yake. Zan jona shi a cikin wannan bakin wayan guda. Gashi nan kun je yana alaman cewa yana aiki. Idan ka ga dama kuma za ka yi sa shi a 12 volt, wanda zai nuna maka voltage na wannan abun. Shi ma zai nuna maka lambobi, ya nuna maka yanayin yadda aikin shi yake. Gashi nan wannan kun gani yana aiki ko?
to yanzu bari na gwada muku shi kuma wanda baya aiki. Shi wannan matacce ne, bai da kyau, ta yadda za ku fahimta. Gashi yanzu kun ji wannan bai yi aiki ba ko? Gashi na jona wayan a jiki amma bai yi aiki ba, wannan ya riga ya mutu, matacce ne. To sai na biyu, yanzu zan nuna muku yadda ake amfani da system a bincika ya oxygen sensor yake, ya condition nashi yake. Shi kuma a wannan bangaren system za ka iya amfani da live data ka duba ka ga ya yake reading. Za kuma ka iya dubawa ka gani da a system idan check light ya nuna maka yaya oxygen sensor yake. Idan ya samu matsala a cikin system zai nuna maka wannan oxygen sensor ya yi low ko ya yi high. Yanzu bari mu sa system a wannan motan mu nuna muku ya yake aiki. Abun ba sai sai mai shi a bar mai kayansa. ci abin mai kayansa. Sun suke kan batir. An sauke kan batir. Kan batir. Ya kusa kan batir. Yawwa, yanzu na jona OBD namu. Yanzu zan yi scanning. Auto fix. Jona mu waya a jiki. Wayan ka jona shi sensor a jikin wayan shi kowanne. Mai din ne an ka jona ko mai. Ka ba da saura ka koyi saura. Ka ba da sauran ilimin ka koyi saura. Kamar yana ba zan iya ba da ilimin da nake da shi duka ne a kaina. Ga nan kana tafin kwamfuta ba a gaya mana ba biyan ka da nan. A wannan da wannan daban, wannan na sayarwa ne. Ina yin wannan amma duk wanda zai koyi wannan sai ya biya kuɗi. To za ka ina shiryawa, jiya ma na fara. Yes na, to a banza mutum zai dinga yi. Kama sa dai bari ku nuna musu. An ƙara wa haske. Yanda muke so. Yawwa, a nan za mu iya reading na code ko kuma ga direct idan kana so ka yi testing na oxygen sensor. Ka gani gashi nan oxygen sensor O2 monitoring test. A nan za ka yi amfani da wannan site din ka yi testing na oxygen sensor din direct. Hello? Wannan ka goge mu da shi nan ba. Dama na mun duba so shi. mun yi aiki a rage ake Allah ya ce mun ma mushi cikin nan. Ba ka suke da Yawwa, za ka yi reading code, za ka iya reading na live data, shi ma ka duba yayin oxygen sensor yake. So mu a nan yanzu za mu yi reading code mu ga ya condition na oxygen sensor na motan yake. Ba ka yi tinka ne aka je su cire. Yo, gashi mun sa a nan bai nuna mana code na oxygen sensor ba, ya nuna cewa lafiya lau babu wani matsala. To yanzu misali idan muna son mu yi reading na code din mu ga ya yake, mu ga ya yake a motar. Kuna damuwa da surutu fa ina bidiyo. Yawwa, wannan motar oxygen sensor ta lafiya lau yake, bai da matsala.
to yanzu misali idan muna son mu duba live data shi ma mu ga ya yake. Idan za a duba live data dole za ka tada motan sai ka shiga live data kamar haka. To yanzu ya gashi na rike ka ni ne ba zan motsa daga nan ba. Ga yana communication yawa, so anan shine za mu zaɓa me muke son mu duba. Kun ga ga yanan oxygen sensor nan, bank 1 sensor 2 ko na yi selecting. Ga ainihin oxygen sensor din nan wanda yake control na shan mai ga sunan, ga shi na yi selecting nasu. Idan na yi selecting nasu ga na hudun na baya, ita wannan motar V6 ne, nata guda hudu ne. To zan duba condition din dukan su in gani. So idan za ka yi wannan aikin dole sai ka tada mota sannan ka yi checking na live data. Idan kai haka za ka zo ka shiga nan ne kawai. Idan ka shiga nan to zai nuna maka condition din yanda suke da kuma yanda suke aiki. Ga yanan ka gani ya nuna wannan ya nuna. So amma in ka tada mota kana accelerating ka na mota shi kuma yana nuna maka yanayin yanda yake budewa da kullewa, yanayin yanda yake kai information din da yake kai ma brain box zaka gani a nan gurin. Wannan bidiyon da nake yi yayi tsawo da yawa. Duk wanda yake so ya ga cikakken bidiyon ya je YouTube channel ɗina ya kalla. A nan zan sa gaba ɗaya bidiyon, duk ba zai iya saukowa a nan gaba ɗaya ba. So kamar yadda muke magana, kamar yadda muke magana akan oxygen sensor, na nuna muku yadda ake dubawa da me sunan shi da system, na kuma nuna muku yadda ake dubawa da wannan abu. Idan kana da waya kamar da nace wannan, idan mai waya guda 5 ne ga wayoyin da ake amfani na ake testing nashi, wannan blue din da yellow. Yanzu bari mu yi testing na wannan mu gani, mu ga ya yake. Shi ma wannan mun riga mun cire shi, na wani mota ne baya aiki da kyau shi yasa muka canza, amma ba wai ya mutu gaba ɗaya bane. Yanzu ga su nan yawwa, kun ji ko ya yi alam, ya nuna yana aiki. So wannan haka yake shi aiki sai da kayan aiki. Idan kana son kai aiki sai ka nemi kayan aiki. In baka da kayan aiki, aiki zai rinka baka wahala sosai ma ba kaɗan ba. So yana da kyau in dai kana so kai aiki akan abin da ya danganci shan mai a mota, kuma kana son kai aikin daidai ba tare da duk abin da kake so kai kana son kai in kai straight ba tare da an samu wani matsala ba, dole sai ka nemi kwamfuta ko miyaya ne ko karama ne wanda iya giya da injin zaka iya bincike akai, ya kamata mutum ya samu. Saboda in kana da kwamfuta, shi kwamfuta ne za ta iya nuna maka duk me yake da matsala a jikin mota wanda yake da alaka da shan mai. Misali shi oxygen sensor ko air flow meter ko total position sensor ko cold starting sensor ko knock sensor, duka wa'annan da kwamfuta ne kawai zaka iya dubawa ka ga yanayin aikin su yake, ya yanayin condition din da suke, ya live data nasu yake, duka sai ka sa kwamfuta. So a takaice wannan shine dan karamin bayanin da zan muku akan oxygen sensor, wanda nake yawan faɗa muku cewa ya fi komi bawa mutane wahala akan shan mai a mota. Kuna gani ga wani nan, wannan sako ne aka bani, wannan da kuka gani Agadas zai tafi tun daga Niger, aka turo min da kuɗi aka ce in tura musu da shi. Injiniya ya kokari. Alhamdulillah. Wannan kuma duk na bayan Allah ne wanda muka canza marasa kyau, wanda dukansu kowa sai da ba da testimony cewa motar shi ya daina shan mai. Duk wanda muka canza mawa sai ya turo mana wani ya ce shi ma a canza mashi, saboda ya ga cewa motar shi ta daina shan mai. Muna yawan faɗa muku ku manta da maganar indomi. Indomi bai da alaka da shan mai a mota. Masu kasuwancin indomi su ne suke yawan samu na wannan abun lissafin akai cewa yana da alaka da shan mai a mota
in baka sa motan ka bata da indomi motan ka za ta sha mai. Amma fa labari ne. Wa'annan su suke calculating shan mai a mota. Ina yawan faɗi musamman na farko wanda daga bakin salansa sai shi shine yake reading amount na oxygen din da yake fita daga jikin injin, iska da fetur inda suka kone za su fita, shine yake lissafi ya gani ya suke fita daidai ne ko ba daidai bane. Idan ba daidai bane zai aika ma da brimbus da sakon cewa ba daidai bane. So idan ya samu matsala zai ci gaba da aika ma da brimbus cewa sakon fa ba daidai bane, shi kuma brimbus zai ringa sake mai da yawa. Haka shi ma air flow meter idan ya samu matsala haka yake aika da wada sakon cewa ba fa daidai bane, injin yana aiki ba daidai ba, zai sa brimbus ya ringa sake mai. Shi ma cold starting switch idan ya samu matsala ko mota ya kasance mota ba ta da thermostat zai ringa sake mai, ya sa mai ya ringa sakewa da yawa a jikin mota. So yana da kyau mutum ya nemi kwamfuta wanda zai ringa reading na wannan abun ya ga yaya yake kafin ya aikata. Allah ya samu dace. Naku ne injiniya Ibrahim wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Mai kawo muku abubuwa da suka shafi mota, mai kawo muku hanyoyin da za a bi kuma a magance matsalar mota don mu sauki cikin motocinmu. Mutane da yawa kuma suna ta godiya, suna fatan alheri. Alhamdulillah ni ma ina godiya da fatan alherin da kuke min, addu'o'in da kuke min ina ganin su sosai insha Allah. Sai kuma wani lokaci in kun ji mu.